zalimar amana a halin gidana bayan ma'aiki bayan sai haka yanka Imam Hussein dole in yi boka in yi doyaye akan ka Imam Hussein ta sun biyarta sun karya alwazanta sun samu karita Fatima ta koka Zara ta yi kuka ta yi kuka ta yi juyayen Hussein Annabi ya koka, Adamu ya koka, Nuhu ya yi kuka, Salihu ya koka, har Ibrahim ya yi kuka ya yi juyayen Hussein. Ɗan'uwa ka koka, Alisa ya cika, ɗan'uwa ka koka, sai nisa ya cika, halmin waje sai ya ke sanawa za ya amsa wa Hussein dole in yi koka. Amu koka, iriti mutoka, ban samu ɗauka, mun maka bai a tsarkake mu za mu ɗaukan sarki. Shi amu koka, iriti mutoka, ban samu ɗauka, mun maka bai a tsarkake mu za mu ɗaukan sarki. Dole in yi koka in yi doyaye akan ka Imam Hussein. Ana Hussein bin Ali, ana Hussein bin